Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin suna zaɓi gwaninka. Wannan da shirin ya zo muku da wani abun mamaki wanda ba ku taɓa ganin wani irin wannan abun mamaki. An kuka biyo mu sannan a hankali za ku gane wannan shirin ya zo muku da abun mamaki wanda kowane channel a YouTube ba taɓa kawo muku irin wannan abun ba. Ku dai ku bi wannan shirin sannan a hankali. Za ku gane wannan channel ɗin ta zo muku da wani abun mamaki duk a cikin wannan shirin mai suna zaɓi gwanin. Mun fitar da wa'insu mutane guda 4 mashahara wanda suka iya waka a duniyar arewacin Hausawa. Wa'innan mawakan ba kowa bane illa kun gansu. Umar M Sharif ne, Nuga M Inuwa da Hamisu Breaker da Auta M Boy Record. Wa'innan mawaka dai kwaya 4 wanda muka waro muku su muka fito muku su ne suka fitar da wani abun mamaki wanda in kuka ji wannan abun mamakin za ku ce lalle wa'innan mawakan sun cancanci a yaba musu kuma sun cancanci suna son masoyansu. Shi yasa muka ce mu ma ku zaɓi gwanin ku. Wa'innan dai mawaka guda 4 sun yi wani abu sannan kowanne a cikin su ya fitar da wani sabon album da M Inuwa dai ya fitar da wani album mai suna Lokaci. Umar M Sharif ya fitar da album din nasa mai suna Farin Jini. Wannan Hamisu Breaker ya fitar da album din shi mai suna Alkhairi. Sai kuma Auta M Boy ya fitar da album ɗinsa mai suna Garin So. Tom, ta yaya Hamisu Breaker yake fitar da lafazin waƙarsa in zai yi waka? In kuka biyo mu a wannan shirin za ku gane hakan. Ta yaya Umar M Sharif yake fitar da wa'insu lafazinsa in zai yi waka? Duka kuka biyo mu a wannan shirin za ku gane haka. Haka ma Nuga M Inuwa da ma Auta M Boy. Akwai wani abun mamaki wanda wa'innan mawaƙan suka yi kuma muka ce za mu ga muku wanne ne abun mamaki. Kila ka daɗe kana son Nura M Inuwa ko kuma ka daɗe kana son Umar M Sharif kama kila ka daɗe kana son Auta M Boy da Hamisu Breaker amma ka taɓa ba su san kana son so wata hanya ce ta samu gare ku magoya bayan Nura M Inuwa da ma Hamisu Breaker da Umar M Sharif da Auta M Boy Record. Wata hanya ce ta fito ta wannan channel din wanda channel ba su taɓa yin irin wannan abun ba wanda in kana so Nura M Inuwa ya san ka kuma ya san kana son sa haka ma Umar M Sharif ba ya san ka sannan ya san kana son sa kuma ka iya magana da shi ka har ya san kai masoyinsa ne kai ma ka san ka kai ma ka san shi duka in kuka biyo mu a wannan shirin za ku gane kuma za mu haɗa ku da wa'inda mawaƙan gaba ɗayan su da hudun nan duk wani masoyinsa zai gansa kuma za su magana sosai a lambar waya a ta WhatsApp amma kafin ka haɗu da Nuga M Inuwa kai magana da ko kuma ka haɗu da Umar M Sharif ko kuma da Auta M Boy duka sai ka mana comment a wannan channel tamu sannan kuma ka danna mana like ka rubuta ni masoyin Nuga M Inuwa ne ko ni masoyin Umar M Sharif ne ko ni masoyin Auta M Boy ne ko ni masoyin Hamisu Breaker ne in ka rubuta hakan za mu ɗauki maganar ka da ka rubuta kai masoyin Hamisu Breaker ne a private chat inda za ku haɗu kuma sannan ku tattauna akan irin san da kuke musu ba ma hakan ba mun ce za mu gaya muku yadda Umar M Sharif yake fitar da lafazozinsa in yana yin waka. Tom, magoya bayan Nuga M Inuwa ko kuma Umar M Sharif ko Hamisu Breaker muna so mu ga gudun ruwanku wajen tsayawa ku turo mana comment har da laka sannan a shiri na gaba za mu haɗa ku da su kuma sannan a shiri na gaba za mu nuna muku yadda suke fitar da lafazin waka in za su yi waƙoƙinsu. Mun gode sosai da zaɓar wannan channel tamu ta duniyar mawaka Hausa. An baka danna mana subscriber ya kamata ka danna mana subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa muna ɗaukar sababbin shirye-shiryen mu sanar da kai. Mun gode sosai da zaɓar wannan ta duniyar mawakan Hausa TV. Mun ƙara haɗuwa da ku a shiri na gaba.